إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايانك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك مدساك سادوها وانا يمتشينا الحميس يو أشرن دقائق وتر رمضان هجر المعيكي صلى الله عليه وآله وسلم دبو دايا دقائق هدو دا أربعين دقائق وانا كوميك ديدي لشا هدو ga watan biyar miladiya ta 2020 a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul anbiya. Wannan kuma shine majalisin mu na tara a wannan wata na ramadan mai albarka, inda zamu tashi akan aya ta 25. bismillahir rahmanir rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. الله سبحانه وتعالى يتي وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وما أرسلنا من قبلك من رسول ba wani manzo da muka aiko gabaninka, illa nuhi ilaihi, face mun yi masa wahayin cewa annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, ku bauta mun. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama a ayar da muka karanta a jiya, cewa ya gaya wa waɗanda suke jayayya da shi, wato mushrikan Qurayshawa waɗanda suke jayayya da shi akan tauhidi, wato kadaita Allah subhanahu wata'ala, ya gaya musu cewa su kawo hujjarsu. Qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli, cewa ga wa'azin da yake waɗanda suke tare da ni shine alqur'ani, ga kuma na waɗanda suka gabace ni su ne littattafan annabawa, littattafan da Allah subhanahu wata'ala ko shari'un da Allah subhanahu wata'ala ya bawa manzannin da suka gabata gaba daya. Waɗannan manzanni a cikin waɗannan annabawa akwai waɗanda Allah ya saukar musu da littafi, akwai wanda bai saukar musu da littafi ba, akwai waɗanda littattafansu ba sa nan yanzu, akwai kuma waɗanda littattafansu suna nan, kamar at-taura ta annabi Musa alaihi salam, kamar injila ta annabi Isa alaihi salam. Cewa to aje a duba ga waɗannan littafai gaba ɗaya, a cikinsu akwai wani abu da ya ƙunshi ko yake nuna halaccin yin shirka, wato haɗa Allah da wani wajen bauta? Babu. Wanda yake tabbatar da cewa ashe abinda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi shine abinda dukkan manzannin Allah gabaninsa suka zo da shi, na tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala da cancantar a bauta masa shi kaɗai, kada a haɗa komai da shi. Allah ce ma arsalna min qablika min rasulin, min dinnanta da ta shiga cikin rasul, li taukidun nafi, na ƙarfafa korewar cewa babu wani manzo, babu shi da Allah subhanahu wata'ala ya aika shi cikin wata al'umma, a cikin al'ummun da suka gabata. Face abinda yake gaya wannan al'umma tashi shine cewa la ilaha illallah, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai Allah shi kadai shi ne abin bauta da gaskiya. Ya ce illa ana, a nan bai ce illa nahnu ba, duk da cewa gashi a farkon ayar ya fara da dhamirul mu'azzimu nafsahu, to ma arsalna
min qablika min rasuli illa nuhi, kaga duk yazo da jam'i na wanda yake girmama kansa shine Allah subhanahu wataala, amma bai ce illa nahnu ba, sai ce illa ana, dan kada ya ce illa nahnu mushrikai su samu ta shubha da za su fake wa, dan shi mai neman goyen bayan ko daurewa ƙarya gindi ko ya dan samu wani abu da zai makalkale wa shikenan sai rike shi a matsayin hujja, ce wai gashi ma yace illa nahnu, kaga ba shi kadai bane kenan. To da Allah subhanahu wataala ya ce illa ana, sai ni kadai, dan kai ba su wata shubha, shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabi Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, cewa ni dinnan ni ne Allah, babu wani abun bauta da gaskiya sai ni, fa'budun nan ma sai wahada dhamirin, bace fa'buduna ba, ce fa'buduni, ku bauta mini ni kadai. To haka wannan ita ce risalar dukkanin annabawa, suka hadu akan ta, dukkanin annabawa sun hadu akan wannan risala, wannan sako, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut, Allah ce haqiqa a cikin kowace al'umma mun aiko da manzo wanda yake gaya wa wannan al'ummar cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin bauta ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa was'al man arsalna min qablika bir rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, Allah ce ka tambayi was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi manzannin da muka aiko gabaninka, aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya wato wasu ababan bauta bayan Allah mai rahama wanda ake bauta musu, ma'ana babu wani annabi da ya zo da irin wannan cikin annabawan da suka gabata, dukkaninsu suna kan aqida guda daya, wato kadaita Allah subhanahu wataala, koda kuwa shari'unsu sun bambanta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa nahnu ma'asharal anbiya ikhwatul li'illat ummahatuna shatta wa dinuna wahid, mu wato annabawa ikhwatul li'illat, wato ya ne wadanda ubansu daya, iyayensu mata ne daban-daban, addinin mu guda ɗaya ne, babu wani wanda ya zo da addinin da ba tauhidi ba, kuma alqur'ani a gurare daban-daban ciki yake da bayanin cewa annabawa abinda suka zo da shi kenan, kowane annabi farkon abinda yake bude ra'awarsa da shi shine tauhidul uluhiyya, kiran mutane akan a kadaita Allah, a tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Ana cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم, Allah ce hakika mun aiko da nuhu zuwa ga mutanansa, sai yace da su ya qaum i'budu Allah, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ma lakum min ilah ghayru, ba ku da wani abun bautawa na gaskiya in ba shi ba, inni akhafu alaykum adhab yawm azim, ina je muku tsoron azabar wani yini mai girma. Hakanan shi ma annabi Hud alayhi salam da Allah ya aika shi zuwa ga adawa, mabudin da awarsa shine tauhidul uluhiyya, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghayru, Allah ce zuwa ga adawa mun aika musu dan uwan su Hudu, yace ya qaumi ya ku mutane na, malakum i'budu Allah ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bauta baya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan annabi Salih da Allah ya aika shi zuwa ga Samudawa, shi ma abin da ya fara da awasu da shi, wa ila Samuda akhahum Saliha qala ya qaumi i'budu Allah malakum min ilahin ghayru, hakanan annabi Shu'aib wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allah malakum min ilahin ghayru, kowane annabi abin da yake gaya wa al'ummar sake nan cewa su tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala, bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, baya halatta a ɗauka a bama wani wanda ba shi ba, saboda haka aqidar duka annabawa aqida ɗaya ce, koda kuwa sun sha bamban wajen shari'u, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, dace kowanne daga cikinku mun sanya masa shari'arsa da kuma tsarin rayuwa,
kowace al'umma akwai da aka tsara mata da za ta rayu da kuma shari'ar da aka bata wata za ta yi ibada a kansa. Amma bautar Allah subhanahu wataala a janibin aqida wannan babu wata al'umma face an kira ta ne zuwa ga aqida guda daya. To ta haka ne kowane musulmi ya wajaba ya sani cewa ita aqida aqida ɗaya ce tun kafuwar duniya tun saukar da annabi Adam alaihi salam har zuwa Allah subhanahu wataala ya nadi kasa aqida guda ɗaya ce. Aqida ba wani abu bane da za a shigar da bambancin ra'ayi a cikin sa, a ce kai kai naka ra'ayi ni in ina ra'ayi kai ka dauki abin nan a matsayin abun bauta ni kuma na dauke shi ba a matsayin abun bauta ba kuma dai ya zanto muna kan abu guda ɗaya ba zai yiwu ba, ko dai ya zanto muna kan gaskiya ba zai yiwu ba. Dole ne sai an haɗu akan abu guda ɗaya, dole ne a yi ittifaki akan abu guda ɗaya wanda ya shafi aqida wanda shine bautar Allah subhanahu wataala. Kuma wannan shi yake nuna maka cewa tauhidul uluhiyya shine jagaba a cikin kowace da'awa ta gaskiya. Inda da'awa ana yin ta ne akan alamin hajjin nubuwa, akan tsarin annabawa, to abinda zai zanto jagaba a cikin wannan tauhid, a cikin wannan tafiya shine tabbatar da tauhidul uluhiyya a cikin mutane, tabbatar da tauhidul ibada. Wato duk wanda zai fito ya ce yana da'awa zuwa ga addini, zuwa ga musulunci, to abinda zai nuna cewa da'awarsa yana yin ta akan hanyar annabawa shine ya zanto ya ba wa tauhidul uluhiyya muhimmanci sama da komai, ya zanto ya ba wa tauhidul uluhiyya muhimmanci sama da komai, ya nuna wa mutane abinda yake bautar Allah, haƙƙin Allah, kada a yi ma wani ba Allah ba, kuma ya tsawatar akan dukkan wani mazhar, duk wani abu da zai bayyana na shirka a cikin al'umma a tsawatar a kansa cewa abu kaza shirka ne, abu kaza hada Allah ne da wani bai halatta ba, abu kaza ibada ce Allah kadai ake yiwa. To wanda duk zai dauki da'awar da ba haka take ba, to ba da'awar ba alamin hajjin nubuwa yake yin ta ba. Yanda zai dauki shi da'awarsa babu maganar tauhidi, ba maganar tauhidul ibada, shi kawai dai yana so a koya mutane akhlaq, mutane su zama mutanen kirki masu gaskiya, masu amana, masu gudun duniya, amma ba ruwansa da ya faɗakar da su akan abin da yake tauhidi da abin da yake shirka. Wannan da'awarsa ta kaucewa hanyar annabawa, da'awarsa ta kaucewa hanyar annabawa, amma domin babu yadda za a yi al-akhlaq tastaqim hatta yastaqim at-tauhid. Al-akhlaq da yadda ka so ka ce mutane su zama mutanen kirki, idan ya zanto baka gyara musu aqida su dangane da alaƙar su da Ubangiji ba, to wannan haƙinka ba zai cimma ruwa ba, ka saba wa tsarin da annabawa suka bi. Ko mutum ya ce shi da'awarsa kawai yadda zai nuna mutane za su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, abinda ya shafi ibadat furu'a, shi kawai abinda zai karantar da mutane kenan, amma ba zai nuna musu yayin da zai ga suna kaucewa abinda ya saba wa aqida ta gaskiya a cikin, ba zai faɗakar ba, kada a ce masa bai tsauraran ra'ayi ko yana rarraba kan mutane ko wani sauransu. To wannan ya saba wa tafarki na annabawa, ko a ce ai waɗannan kukula ba musulmi ba ne, ko ba su sababbin musulunta ne, ka a nuna musu tauhidi kawai, a nuna musu a wannan shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbansa, shine farkon abin da za su yi da'awa a kansa. Innaka ta'ti qauman ahlul kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Mutanen nan da aka tura Mu'adh ibn Jabal zuwa wajensu yahudawa ne, mutane ne da suke bin wani addini, asalinsa addini ne samawi, duk da sun gurɓata shi, sun lalata shi, saboda haka addini ne da ya zo da tauhidi. Amma duk da haka annabi ya ce farkon abinda za ka fara kiransu a kansa shi ne tauhidi. Ba a ce tana yi wa mutum ya zanto ya yi ƙarfi a wani janibi wajen karantarwarsa da ilmantarwarsa, yana ba da wani ƙarfi a wajen wani janibi, wannan babu laifi, amma ya zanto gaba ɗaya ya yi watsi da abin da ya shafi aqida duka, duk wani abu in ya biyo, in dai bayani ne na aqida, to zai kokari ya ga ya wuce shi, kada ya tsaya ya yi bayani isasshe, ko tambaya ce in aka yi masa, in dai ta shafi aqida ba zai ansa ba, to wannan shine ya yi kuskure. Babu laifi a samu wani ya kware a cikin harkar ilimin tattalin arziki, misali mu'amalatul islamiyya, ya kware a irin wannan, ya zanto wajen karantarwarsa da abubuwa yana ta karantar da ilimi, wannan babu laifi. Amma da zarar wani abu ya gito wanda ya shafi aqida,
to ya kamata ya tsaya ya faɗa abin da ya sani akai, kada ya ce zai rika kakkaucewa aqida saboda shi yana ganin kamar wannan ba wani abu ne mai muhimmanci ba, tare da cewa mun ga duka annaba abin da suka zo da shi kenan. Saboda haka dole ne musulmi su haɗu akan usulul iman, usulul iman gaba ɗaya su haɗu akan su, ya zanto babu wani wanda yake da taraddudi ko shakka akan wani abu da ya shafi usulul iman. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. دولة نيزن توأنا أصول الإيمان قبحني أنهل وأكنس إيماني دا الله أما سينسى نأبنجي أبن بوتاشي كأي سنسان تاشي دا تفا السدل ɗayan tashi a zatinsa, ɗayan tashi a ayyukansa, ɗayan tashi a sifofinsa da sunayensa. Hakanan manzanni a fahimci matsayinsu na cewa su ne al-muballighuna anillah, duk wani saƙo ta hannunsu yake zuwa su ne suke isar da saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala a basu wannan darajar tasu, a yadda da abinda duk suka zo da shi na usulul iman mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da su da littattafai da Allah ya saukar da manzanni ba tare da ararrabe ba. To wannan saboda haka kowane annabi yayi kira ne zuwa ga wannan. To wannan hujja ce da annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya nemi ya gabatarwa da mushrikai waɗanda suke cewa falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. To ya gaya musu cewa dukkan manzanni ai da tauhidi aka aiko su. Saboda haka su abinda suke jayayya a kansa shine abinda ya zo da shi na musulunci, aka samu wasu sun yi imani da shi, su kuma suke jayayya akan wannan hujjar su, hujja ce wacce ke rusasshiya, kamar yadda Allah ya ce walladhina yujadiluna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahidatun inda rabbihim wa alaihim ghadabun wa lahum adhabun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke jayayya game da Allah, game da kadaita Allah, game da tauhidin Allah, in ba da mastujiba la, bayan kuwa an ansa masa wasu sun karɓi musuluncin nan sun yarda da cewa shine addinin gaskiya, Allah ya ce hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjasu rusasshiya ce a gurin Allah, ba su da wata hujja. Wa alaihim ghadabun, fushin Allah subhanahu wataala ya tabbata akan su, sannan kuma wa lahum adhabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Don haka a cikin wannan Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa duka, tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiko su da risala wacce ke kunshe da tauhidi, akwai nuna inayar Allah ga dan adam, wato yadda Allah subhanahu wataala ya ba wa dan adam cikakkiyar kulawa ta yadda ya aiko masa da manzanni da ya saukar masa da littafai da za su gusar masa da dukkan wani abin da zai zamo masa tangarda ko tasgaro ko aibi a kwakwalwarsa. Babban abin da zai rikita kwakwalwa ya lalata kwakwalwa shine ita ce shirka da Allah. Babban abin da zai saita kwakwalwa ta zanto mai amfani ga dan adam shine tauhidi, shine kadaita Allah subhanahu wataala. Saboda haka kuma babu wani sako ko wata risala da Allah subhanahu wataala ya taba aikowa a bayan kasa, ko wata shari'a da ta taba kafuwa a bayan kasa wacce take kunshe da abin da yake tabbatar da tauhidi da rusa shirka kamar risalar annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita ce ta ƙarshe, babu wani annabi da za a sake aikowa, don haka take cike da bayanin tauhidi fiye da kowace risala da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan kasa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa qalu ittakhadha ar-rahman walada subhanahu bal ibadun mukramun لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه
وبيئته جهنم كذلك نجزي الظالمين. الله تعالى يقول وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سكتي الله برحمة يا ركدا سبحانه سلكي أتبت قريش بل باهك بني عباد مكرمون سودي بايني وأن أكي جرم أكي جرم ماسو لا يسبقونه بالقول باسا رقا واتو رقاشي دواتما غنا وهم بأمره يعملون سوسنا أيكي نيد أمر ننسى يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ياسان أبندكي غبغا ريسو دا أبندكي باينسو ولا يشفعون إلا لمن ارتضى كما باسا ينشي توسي غواند هير ددش وهم من خشيته مشقون كما سوما كفا كفا نسبو دا صورانسا ومن يقول منهم إني إله من دون الله واند duk wanda ya fada daga cikin su wa man yaqul minhum inni ilahu min duni wanda daga cikin su yace shi abun bauta ne ba Allah ba fadhalika najzihi jahannam to wannan shi muke saka masa da jahannama kadhalika najzi zalimin kamar haka ne muke saka kawa azzalimai bayan Allah subhanahu wataala ya gama fadar abin da ya shafi barna da kairayi na kafirai wajen daukan wasu abubuwan bauta ba Allah ba sai dawo bayanin wata barnar tasu ta danganci jingina wa Allah subhanahu wataala yaya Allah ce wa qalu ittakhadha Allahu wala wa qalu ittakhadha ar-rahman walada suka ce Allah mai rahama ya rikida wato mushrikai suka ce Allah subhanahu wataala yana da yaya mata sune mala'iku wannan aqida a cikin mushrikai kamar kabilar khuzaa daga cikin mushrikai da suke zaune a cikin makota garin Makka kabilar Khuzaa suna da wannan aqidar cewa Allah subhanahu wataala ya riki yaya sune mala'iku kuma an same su wato iyayen su sune matan aljanu aljanu ne suka haifi mala'iku wanda su kuma yayan Allah ne daga cikin wani bangare na Qurayshawa ma akwai wadanda suke da wannan da'awa ta jinginawa Allah subhanahu wataala yaya mata haka nan daga cikin sauran kabilun Laraba ba an samu wadanda suke da irin wannan to shine Allah subhanahu wataala nan yake nuna musu barnar wannan maganar da suke ta jinginawa Allah yaya alwalad ismu jam'in ne alwalad ismu jam'in ne yana kunsar mutun yana kunshin daya yana kunsan kuma da yawa saboda ka ittakhadha Allahu waladan ko abinan wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan ay auladan to Allah yana da yaya kuma shi alwalad a larabci yana kunsar namiji yana kunsar mace yusikum Allahu fi auladikum shi lidhakari mithlu hadhil unthayn kalmar walad a larabci wanda yake fasihi yana nufin da sawa'un mace ce ko namiji to suna cewa Allah subhanahu wataala yana da yaya mata su mushrikai na Laraba wace Allah yana da yaya mata waj'aluna lillahi albanat ce subhanahu wa lahum ma yashahun suna sanyawa Allah yaya mata tsarkiya tabbata gare shi su kuma suna da abin da suke so zai yi kuma anan walad ya kunshi duka wani wanda yayi da'awar jinginawa Allah haihuwa saboda ka yahudawa sun shiga wadanda suka ce Uzair ibn Allah haka nan nasara wadanda suka ce almasih ibn Allah su ma duk sun shiga nan saboda haka da mushrikan Larabawa wadanda suka ce mala'iku banatullah mala'iku yayan Allah ne mata da yahudawa wadanda suke cewa Uzair ibn Allah da nasara wadanda suke cewa almasih ibn Allah to duk sun shiga karkashin wa qalu ittakhadha ar-rahman walada ai ta zanto duk ta kunshe su gaba daya wannan jingina wa Allah subhanahu wataala haihuwa jingina masa na kasa ne jingina masa tawaya ne domin haihuwa bukatuwa zuwa ga haihuwa tana kasancewa ne ga wanda yake da bukata zuwa ga wanda zai taimaka masa koda nan gaba ne wanda yake yana da bukatar wanda zai zama mai taimakon sa to Allah subhanahu wataala kuma cikakkiyar wadatuwa ne baya bukatar kowa ba bukatar komai shi yasa a wani guri zamu ga inda Allah subhanahu wataala yayi maganar jingina masa da
شي قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه سيتي هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. وقالوا اتخذ الله ولدا سكتي الله يري كدا سالتي سبحانه سالكي يا تبت غريش هو الغني اي شي ما وداشي ني wanda yake mawadaci kuma a ce yana da riƙida roƙon da dalili ne na bukata shi kuma ubangiji baya da bukata mai cikakkiyar wadata ne dan ya tabbatar da haka yace lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard abinda yake sammai nashi ne abinda yake ƙasa nashi ne saboda duk mulkin sa ne haka ba zai yi abinda suke bayan sa kuma su da su zama ƴaƴan sa ba bayan sa ne kuma su zai a ce ƴaƴan sa ba zai yi ba shi yasa a bakara zamu ga Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan yace subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ard kullu lahu qanitun suka ce Allah ya rikida Allah ya ce subhana ya tsarkaka domin kun jingina masa wani abu na kasa wani abu na tawaya shine bukata shi kuma bal lahu ma fi samawati wa fil ard abinda duk yake sama da kasa mulkin sa ne mallaka sa ne ya za a kuma su zama ƴaƴan sa ko a cikin sa a samu ƴaƴan sa anan sai ce bal ibadun mukramun su waɗannan mala'iku da kuke cewa ƴaƴan Allah ne ba haka bane ibadun bayin Allah ne mukramuna waɗanda ake girmama su waɗanda ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu wata daraja da wani matsayi suka samu wani girma na musamman saboda biyayya su ga ubangiji subhanahu wataala Allah ya fifita su a cikin bayin sa da dama ce bi aidi safara kiramin barara a hannun matafiya waɗanda suke masu karamci ne kuma wanda suke masu biyayya ne masu girma ne da daraja masu biyayya ne wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin Allah ce akwai masu tsaro akan ku kuma waɗanda suke kiraman ne masu karamci ma wato masu girma masu daraja anan zamu ga ubangiji subhanahu wataala ya tabbatarwa da mala'iku al-ubudiyya ce bal ibadun su bayi ne da ya nuna maka cewa wannan shine kololuwar matsayi da wani mahaluki zai kai gare shi duk sanda mahaluki ya kai ga wato ya kai mataki wanda yake na kololuwa wajen cika ubudiyya ga Allah subhanahu wataala lokacin ne ya zanto babba mai matsayi a gurin Allah subhanahu wataala kullama zada al-abdu tahqiqan lil-ubudiyya izdada kamalu duk sanda bautarsa ga Allah subhanahu wataala da nuna shi bawan Allah ne ya karu to lokacin kamalarsa take karuwa wa ala darajatuhu kuma darajarsa ta daukaka yana kara zama jin cewa shi bawan Allah ne ya kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala a lokacin kuma yake kara samun daukaka saboda ubudiyya ga ubangiji subhanahu wataala daraja ce babba mutun ya zama abdullah wa rasul mutun ya zama abdullah mutun ya zama bawan Allah a ce da shi bawan Allah ya shiga cikin bayin Allah wanda alqadi ya dake to mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata uthriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya kuma zadani sharafan wa izza daga abin da ya kara mun wato sharafi daukaka da izza shigar da nayi karkashin fadar ka ya ibadi zanto ina cikin wadannan da kace ya ibadi wa kittu bi akhmasi ata uthriya saboda daukaka da nake jin ina da ita kai kace zan taka wato tauraron thuriya da tafin kafata saka shigar sa karkashin fadar Allah ya ibadi ya kara masa jin wannan daukaka da jin wannan izza kuma sannan aka aiko mun annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzona Allah subhanahu wataala ya nuna dukkan wanda ya shiga karkashin wannan mataki na ubudiyya na shi bawan Allah ne na sallama wa ubangiji komai nashi to ubangiji subhanahu wataala ya masa alkawarin abubuwa da yawa da zai masa da farko sai tsare shi daga shaidanu da to shaidanu ba su da wata dama ta halakar da shi ko batar da shi Allah zai bashi wannan kariyar na biyu ubangiji subhanahu wataala zai masa ludufi sai sassauta masa
a cikin lamuran sa. Na uku, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai masa zai karbi tuban sa. Na hudu, zai masa gafara. Na biyar, zai masa rahama. Allah zai masa rahama. Na shida, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai zama kusa da shi da taimakon sa, da mai iyasa ta taimako da karfafawa. Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai yaye masa tsoro yawm al-fazi al-akbar, ranar da kowa zai shiga firgici, shi Allah zai cire masa wannan tsoro. Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai sa shi a aljanna, sannan zai bashi abinda ido bai taba gani ba. Wannan duk Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yayi wannan alkawarin a cikin nassoshi na Al-Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawarin cewa dukkan wani wanda ya cancanci zama bawan Allah hakikatan, to Ubangiji zai bashi kariya daga farmakin da shaydan zai kama masa. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, yace bayina baka da wani iko akan su. Allah ce inna ibadi, bayina. Kaga wanda duk ya shiga cikin ibadi to ya samu wannan tsaro na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sana Ubangiji ce zai bashi lutufi, zai masa lutufi. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha, Allah latifun sai ce bi'ibadihi, Allah mai tausayawa ne, mai tausasawa ne, amma sai ce bi'ibadihi ga waɗanda suka shiga wannan rukuni, wato waɗanda suka haƙƙaƙa ubudiyya, suka cika ubudiyya ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah ce zai karɓi tuban bayinsa, huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa yafu an as-sayyi'at, shi ne wanda yaqbalu at-taubata an ibadihi, yake karɓar tuban sai ce an ibadihi, yake karɓar tuban bayinsa. Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai yi masa gafara, zai yafe masa. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim, ce ya ku bayina, qul ya ibadi, ya ku bayina, wanda ya shiga cikin wannan rukunin, ce alladhina asrafu ala anfusihim, wanda suka zarme wajen saban Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku fitar da kauna daga samun rahmar Allah, inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an, Allah na gafarta dukkanin zunubai, innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin kai. Sannan Ubangiji zai masa rahama, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim, nabbi ibadi, kaga insha Allah kaga yawa bayina, wato waɗanda suka shiga wannan rukunin. Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai kuzanto kusa da shi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, idan bayina waɗanda suke cikin wannan rukunin suka tambaye ka game da ni, ka ce kusa nake. In suka yi addu'a, duk wanda zai addu'a daga cikin su zan ansa masa, duk wanda zai addu'a daga cikin su zan ansa masa, wanda ya shiga cikin wannan rukunin. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru biha ورجله التي وبصره الذي يبصر به ورجله التي يمشي بها ويده التي يبطش بها ولا إن سألني لأعطينه ولا إن استعاذني لأؤذنه. سورك دوان دي شغا تشكين وانا ركونين تو يا شغا تشكين وانا المستجاب الدعوات سنجا الدعاء بات فاروا الدعاء وبنجي هنا كربا سنة وبنجي سبحانه وتعالى مسأل الكورن الجنة جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا التي جنات عدن الجنة تزما دن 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 التي وعد الرحمن عباده بالغيب وعد الرحمن عباده الله برحمة يي وباينسى الكور انت صرك باينسى ولن نسك شجركن أبودية تؤبن يجي سبحانه وتعالى sana cikin sana lahira Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai tsare su daga tsoro
alfaza ul akbar babban tsoro da ake furi samu a ranar gobe kiyama ce ya ibadi la khawfun alaikum al yawma wala antum tahzanun ce ya ibadi ya ku bayina la khawfun alaikum al yawma babu tsoro gare ku a yau wala antum tahzanun kuma za ku yi bakin ciki ba sannan in ya sa su aljanna wangiji zai ba su abinda ido bai taba gani ba kunne bai taba ji ba bai taba darsuwa a zuciyar wani dan adam ba kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ma yake sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a'adattu li ibadi as-salihin ma la ayn ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى ولا تعلم نفس ما أخفي ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون الله سبحانه وتعالى كتشانا تانا دروا باينا ما لا عين رأت أبن إدو بيتبى جنيبا ولا أذن سمعت كل بيتبى جيبا ولا خطر بقلب بشر ونزوج يرون لن أدم بتبى تنانين سبب إن كن قداما كوكرن تفلر الله babu wata rai babu wani rai da ya san abin da aka boye musu na farin ciki sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa to wannan matsayi ne da waɗanda suka taki taka wannan wato ubudiya suke samu ashe kaga mutum ya zanto cikin bayin Allah ba karamin sharafi bane ya zama cikin waɗanda za a ci musu bayin Allah to amma saboda ribatar shedan da yayi wa wasu daga cikin jama'ar sa sai ya zanto wasu suna ganin kamalar makhluqi an yakhruja min ubudiyyatillah ya zama shi ba bawan Allah ba ya zama shi ma Allah saboda in an ce ayi sallah ko ayi azumi ce shi ya wuce nan shi ma Allah ne yanzu saboda shi da Allah sun zama abu daya abinda yanzu muke ta ji muke ta gani wasu suna ta wannan kokarin suna ta wannan da'awar a nuna wani mahaluki a ce shi ma Allah ne ma'ana ya wuce zanto bawan Allah ne to kaga babu wani wanda zai zanto irin haka ko mai da'awar irin haka sai wanda yafi kowa bacewa sai wanda yafi kowa bacewa wanda yafi kowa tabewa wanda yafi kowa rashin rabo inda mutane sun san matsayin da yake cikin taqiqul ubudiyyati lillah da kowa yayi rububin ya zanto cikin wannan rukuni saboda ya samu irin wannan kulawa ta ubangiji irin wannan tagomashi na ubangiji daban-daban da yake bayanin sa shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yafi so irin a ce da shi bawan Allah la tatruni kama atratin nasara isa ibn maryam inma ana abdullah qulu abdullah wa rasuluh kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa isa dan maryam suka ce Allah ne ko dan Allah ne ko dayan uku ne kada ku yi irin wannan innama ana abdullah ni bawan Allah ne saboda wannan shi ne kunoluwar matsayi da mutum zai taka ya zama to abdullah bi ma'ana abidun lillah wa laysa ma'ana al-mu'abbad al-abd bi ma'ana al-abid mai bautar Allah mai miƙa al'amarinsa ga Allah mai saduda ga Allah mai kuma da komai a hannun Allah subhanahu wataala ce to ni shine ni wannan bawan ne fa qulu abdullah haka duk wani yabo da za ku yi min ba zai wuce wannan ba komai za ku ce to ba zai wuce wannan ba abdullah wa rasuluh bawan Allah kuma manzansa shi yasa har atta a cikin mafi kololuwar ibada bayan tauhidi da aka shar'anta mana ita ce sallah a tahiyar mu abinda muke tabbatarwa ke ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu haka muke fada ba ma wuce wannan saboda duk wani abinda zaka kawo baya ga wannan to kawai wani cuku kake ko bai zaka fada to bai kai wannan ba kololuwar yabo da zaka yi wa maiki sallallahu alaihi wasallam saboda haka Allah ya tashi fadar kololuwar matsayin da mala'iku za su kai ko kun ce da su ƴaƴan Allah ne ko suna ce musu suna bauta musu tare da Allah to Allah ya ce kololuwar abinda za su kai na matsayi shine ibadun su kai wannan matsayin su bayi ne mukarramu ne waɗanda ake girmama su
to wannan su ne mala'iku. Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa ba zai yiwu ba wanda ya mallaki wani a matsayin bawansa kuma ya zanto dansa. Idan ya zanto waɗannan mala'iku Allah ya mallake su a matsayin ibadun bayan Allah ne, to ya za a yi kuma su zama ƴaƴan Allah? Ku ce da su ƴaƴan Allah domin al-ubudiyya wal abinnan al-mulkiyya wal bunuwa ba za ta haɗu ba. A ce mutum ya mallaki abu kuma bawansa ya sa a ƙa'ida ta shari'ar musulunci, da zarar mutum ya sayi ɗansa to daga wannan mallakar ya zama ɗa, baya buƙatar sai ya ce da shi na ƴan taka. Inda a ce mutum zai auri baiwa sai su haihu da ita, a ƙa'idar shari'a a wajen bauta ɗa yana bin mahaifiyarsa ne, saboda haka shi ma bawa ne yaron. To da ya auri baiwa suka haihu da ita, sai ya ga bari ya sayi ɗansa don kai ya bar shi a matsayin bawa. To da zarar ya yi ciniki ya biya shi kenan, ya dawo ɗa, ba a jiran sai ya ce na ƴan taka. Bare ya ce bari in saye shi kwana biyu in ga yaya zai yi min biyayya, in ba zai yi min biyayya ba in bar shi a bawansa. Yana gama ciniki ya zama mulkinsa, to shi kenan ya zama ɗa. To ya za a yi a ce Allah subhanahu wataala ya mallaki dukkan waɗanda suke abin a matsayin bayi, kuma sannan kuma cikinsu a ce ga ƴaƴansa, ya zanto ba bayansa ba kenan. Shi yasa Allah ya ce bal ibadun, bayi ne, bal ibadun mukramun, bayi ne, ba su taɓa zama al-mulkiyya wal-wilada la yajtami'an, ba za su haɗu ba. Sannan Allah subhanahu wataala cikin sifofinsu da yake bayarwa su waɗannan mala'iku ce la yasbiquna bil qawl, as-sabq shine at-taqaddum, ka wuce gaba, ba sa wucewa gabansa da wata magana. Wato asali as-sabq ka wuce mutum a wajen tsere, ka wuce shi. Ya zanto ana amfani kuma da kalmar as-sabq, ka wuce shi koda da magana ne, koda aiki, koda menene, ana kiran shi as-sabq. Kamar yadda ake amfani da at-taqaddum, shi ma kana wuce wani jiki ya wuce wani jiki, to amma kuma ana amfani da shi ka wuce mutum da wata magana kafin yayi kai kai. Ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku waɗanda suka imani kar ku wuce gaban Allah da manzansa. Ta yaya za ku wuce gaban Allah? Shine ku yi maganar, ku yi magana kafin su yi, ko ku yi aiki kafin su ce ku yi. Allah ce la yasbiqunahu bil qawli, ma'ana ba sa wata magana sai da umarnin Allah subhanahu wataala. Duk abinda Allah bai musu izini ba, to ba za su faɗa ba. Wannan yana raddi ne ga mushrikai waɗanda suke cewa ai su za su cece su a gurin Allah, yayin da suka zo, yayin da Allah subhanahu wataala ya zo musu uba akan ayyukansu, rayuwarsu sun cika ta da zalunci da ta'addanci da fashi da waye da waye. To in aka zo za a yi musu uba, sai waɗannan mala'iku da suka ce ƴaƴan Allah ne suka bauta musu, sai su shigo, sai su dakatar da Allah subhanahu wataala su hana shi wannan uba. Cewa ya budu na min duni lahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'una 'indallah, suna bautawa abinda ba zai cutar da su ba zai amfanar da su ba, kuma suna cewa ha'ula'i shufa'una 'indallah, waɗannan su za su cece mu a gurin Allah. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake musu raddi cewa ai mala'iku ba haka suke ba. La yasbiqunahu bil qawl, ba wani cikinsu da yake iya buɗe baki wata magana sai Allah ya ce yayi, ballantana har ya hana Allah yin wani aiki da ya niya. Ya yi muku azaba idan kun yi laifi, ya yi muku uquba akan ayyukanku munana, a ce kuma za su hana? Ba za su yi ba. Wa hum bi amrihi ya'malun, sana da umarninsa suke aiki. Duk abinda Allah ya ce su yi, to za su yi. Abinda bai sa su ba, ba za su yi ba. Saboda haka ba sa saba masa a cikin dukkan abinda ya sa su. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, duk umarnin da ya ba su ba za su saba masa ba, kuma in ya ce su yi abin nan da ya ce shi su za su yi, ba za su rage ba su ƙara ba. A nan aka ce wahum bi amrihi, aka gabatar da abin nan, aka gabatar da jar wa majrur, ce bi amrihi, sannan aka ce ya'malun li ifadatil qasr, kamar ana cewa da kai ne ay la ya'maluna amalan illa bi amri, ba sa yin wani aiki sai ya ba su umarni, kamar yadda ba sa yin wata magana sai ya musu izini, sai ya ce ku ce, sannan za su ce. Haka nan ba za su yi wani aiki ba sai ya musu umarni. To
to wannan dalili ne da yake nuna ismar mala'iku cewa mala'iku ma'asumai ne babu wani abu da yake faruwa ta bangaren mala'iku na saban Allah su yi abin da bai sa su ba ko su kiyin abin da ya sa su babu wannan kamar yanda Ibn Taymiyyah yake cewa al-mala'ikatu la ya'maluna la yaf'aluna ma yakunu min jinsil mubahat wa min jinsil manhiyat wala bal la yaf'aluna illa ma huwa min jinsit ta'at mala'iku ba sa yin wani abu sunan shi mubahi sa ko wani abu mubahi wanda ba a ce kai ba a hana ka ba wanda sunan muke kira halal ba a zo an kwadaitar da kai cewa yi kaza yi kaza yi kaza kuma ba a hana ka ba to da sunan shi mubah to mala'iku ba sa irin wannan na ba a sa su ba za su yi ba sannan kuma ba sa yin abin da aka hana su duk abin da za su yi to jinsin da'a ne jinsi ne na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka Ibn Taymiyyah yake cewa was-sadiru anhum imma qawlun wa imma amal abin da za su yi ko dai su yi magana ko su yi aiki fal qawlu la yasbiqunahu bih to duk wani aiki ba sa riga Allah subhanahu wa ta'ala su yi abin da ba shi ke riga malam masallaci wato ba sa wucewa gaba bal la yaquluna hatta yaqula ولا يشفعون الا لمن ارتضى باسا فدا سي يا فدا كو باسا تشيتو سي ga wanda ya yarda da shi to shine ibnu taymiya yake cewa wa alaina an nakuna ma'ahu wa ma'a rusulihi hakaza yadda mala'ikun nan suke biyayya ga Allah in yace su yi su yi in bai ce ba ba su yi ba to haka ya kamata mu kasance tare da Allah da manzannin sa a cikin duk abin da ya shafi bautar Allah فلا نقول في الدين حتى يقول بزامو زو مكاوني ابو الديني با سي من جرا مي الله يجي ولا نتقدم بين يدي الله ورسوله بزامو وجي غبن الله ده منزنسا با ولا نعبد الا بما امر بزامي عباده با سي ده ابين ده عمرني ده شي شي واعلى من هذا الا يفعل الا نعمل الا بما امر ما في دوكار wannan duka kada mu yi wani aiki sai da abin da ya umarni fala takunu a'maluna illa wajibatan wa mustahabba to ayyukan mu da zamu zanto cikin wannan rukunin ne ko dai aiki na wajibi ko aiki na mustahabbi to abin da aka ce wajibi shine abin da Allah da ko manzansa Allah da manzansa suka wajibta to abin da aka ce mustahabbi shine abin da Allah da manzansa suka nuna cewa ana son yin wannan abin to ya zanto a haka muke mu'amala da ubangiji wannan aya tana nuna cewa mala'iku kowane mala'ika akwai ayyukan da aka wakilta shi yayi aka ce wannan aiki shi ake so yayi sabon wanda yake da aiki ne da yake da alaka da sauran halittun ubangiji ko kuma aiki ne wanda yake ibada ce tsantsa ko ibada tsayuwa ko ibada sujjada ko ibada ruku ubangiji subhanahu wataala ya sanya mala'iku wannan suke yi sanna Allah subhanahu wataala ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum yana sanar da abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su to nan ubangiji subhanahu wataala yana fadar dalilin da yasa suka zama masu da'a gare shi masu biyayya gare shi sun san cewa ubangiji subhanahu wataala aliman bi jami'il ma'lumat ilmuhu muhitun bihim cewa Allah ya san komai kuma ilimin sa ya kewaye da su gaba daya ya san zahirin su ya san badinin su wannan yasa suka zanto masu kaiwa matuka wajen khudu'i kaskantar da kai ga Allah da yi masa biyayya da kamalul ubudiyya saboda suna sane da cewa Allah mai kewaye ki da sanin duk abin da suke ciki da abin da yake zuciyar su da abin da yake sarari wannan ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum yana nuna cewa ilimin Allah ya kewaye komai yana nuna ihatatu ilmi Allah subhanahu wataala bi kulli shay ilimin Allah ya kewaye komai Allah subhanahu wataala ya san abinda mala'iku za su yi na maganganu da ayyuka a nan gaba ya san waɗanda suka yi a baya duk yawan su duk abinda suka yi a baya Allah ya sani ya san wanda za su yi ya'lamu ma baina aidihim abinda za su yi nan gaba ya sani magana ce ko aiki ne wa ma khalfahum ya sa abinda suka yi a baya ya sa abinda suka aikata a baya saboda haka babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin sa kamar yanda babu wani abu da yake fita
kamar yadda su ma ba sa fita daga cikin umarninsa da kulawarsa. A wasu daga cikin magabata sun fassara ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, baina aidihim cha umurud dunya wa ma khalfahum umurul akhirah. Saboda baina aidihim, abinda kake gani a gabanka shine abinda yake wanzuwa yanzu kamar abinda yake faruwa a duniya, wa ma khalfahum, abinda yake bayanka baka ganin sa shine abinda zai zo nan gaba na lahira. Saboda haka wasu sun fassara shi da wasu sun fassara shi ma baina aidihim sune almahsusat wa ma khalfahum sune almaqulat, abinda ake iya tabawa da abinda yake akali. Ala ayi halin wannan lafazi ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum yana nuna shumuliya na ilimin Allah subhanahu wataala, wanda kuma sanin wannan da kudurce shi da halarto shi a kowane lokaci shi yake sa bawa ya zanto yana cikin muraqabar Ubangiji subhanahu wataala, yana muraqabar Allah. Yan ta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak, wannan matsayi mutum ba zai kai shi ba sai tare da halarto cewa Ubangiji subhanahu wataala ya san komai na mutum, na zahiri da na batini. Za mu tsaya anan saboda lokaci. Insha Allah karatunmu na gaba za mu ci gaba da bayanin sifofin mala'iku da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin wannan aya, kuma ya tabbatar da cewa su bayi ne ba ababen bauta bane. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana abubuwan da suka fi karfin mu wannan annoba da take addabar duniya gaba ɗaya, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ya yi mana ita. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare su, waɗanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.